Trump ya tsaya a wancan dandali ya faɗa wa duniya cewa Amurka tana da cikakken iko a sararin samaniyar Iran. To mu duba yadda wannan cikakken iko na sararin samaniya yake a zahiri. Jiragen yaƙi guda hudu F-15E Strike Eagle sun salwanta. Jirgin yaƙi guda ɗaya F-35 mai fasahar ɓoyewa ya samu rauni. Drones guda 16 MQ-9 Rifaya an harbo su daga sama. Jirgin tankar mai guda 8 KC-135 an lalata su ko sun samu mummunan rauni. Jiragen yakin sa ido guda 2 E-3D AWACS sun salwanta. Jimillar asarar ta haura dala biliyan 3 kuma har yanzu tana karuwa. Wannan shine abin da Trump ya kira iko a sararin samaniya, wadda yanzu yake binne a cikin hamadar Iran. Amma ga tambayar da babu wadda ke son amsawa a Washington, ta yaya Iran ta iya haka? Kasar da ta shafe shekaru tana ƙarƙashin takunkumi mai tsanani, ba ta da manyan masana'antun makamai na zamani, ba ta da jiragen yaƙi masu ɓoyewa, ba ta da jiragen ruwa masu ɗaukar jirgi. To ta yaya ta iya harbo manyan makaman Amurka? Amsar tana da sunan kuwa shine China. Mu fara da makamin da ya sauya komai. FN-6 China ce take kera shi, ana harbawa daga kafada. Ya dace a ɗora shi a kafadar soja guda ɗaya, mutum ɗaya, maɓalli ɗaya, dannawa ɗaya. Kimanin kuɗinsa dala 50,000 ne, amma jirgin da zai iya rushewa ya kai dala miliyan 90. Wato F-15E, shahararren jirgin yakin Amurka da ya daɗe yana yaƙi. An rushe shi da makamin da kuɗinsa bai kai na mota mai matsakaicin tsada ba a Amurka, kuma China ba ta aika kaɗan ba, ta tura dubban irin wannan makami zuwa Iran ta hanyar wasu ƙasashe daban, a boye a cikin kaya, domin kada a zargi Beijing. Ka yi tunani da wannan a fagen fama. Duk wani sojan Iran da yake a wani sashi na hamada ko bayan dutse zai iya ɗaga wannan makami ya jira. Baya buƙatar sansanin jirage, baya buƙatar rada, baya buƙatar ɗakin sarrafa. Abin da kawai yake buƙata shine ya jira, ya danna maɓallir, kuma wannan makami baya kuskure. FN-6 na da kusan kashi 90 cikin 100 na yiwuwar kashe abin da aka harba masa da harbi guda ɗaya. Yana bin zafin inji ne ta infrared, babu rada, babu gargaɗi ga matuƙi, don haka tsarin kariyar jirgi ba zai gane hatsarin ba. Matuƙin jirgi ba ma zai san abin da ke zuwa ba, amma tun kafin FN-6 ya kai hari, Iran tana ganin duk wani jirgi da yake tahowa. Wannan kuwa saboda makami na biyu da China ta basu, YL-6AB. Wannan ba ƙaramin makami ba ne, babban tsarin rada ne na gano jirage masu ɓoyewa. Nisan gano sa ya kai kilomita 700. Wannan yana nufin yana iya gano jirgi tun daga tashinsa daga sansani kafin ma ya shiga sararin Iran. Abin da ya fi tsoratar da rundunar samar Amurka shine F-35 an gina shi ne domin ya zama marar ganowa. Amurka ta kashe fiye da dala tiriliyan 1 wajen ƙirƙirar jirgin da radar makiya ba zai iya gani ba. Dukkan dabarar yakin saman Amurka ta dogara ne da wannan ɓoyewa. Ka shiga ba tare da an gane ka ba, ka kai hari ka fita. Amma YL-6HP an gina shi ne domin karya wannan tsari gaba ɗaya. Yana aiki ne a mitar UHF mai ƙarancin frequency, inda kayan da ke hana rada gani a jikin F-35 ba sa aiki yadda ya kamata. Saboda haka F-35 ba ɓoyayye ba ne a wannan yanayi. Ana iya gani, ana iya bibiyarsa, ana iya harbo shi. Rada ɗin YLCHB na iya gano F-35 daga nisan fiye da kilomita 200. Har da ma V2 Spirit, jirgi mafi tsada na Amurka, ana iya gano shi da wannan tsari. Yanzu kuma China ta sanya na'urori da dama YLCHB a cikin Iran, ta haɗa su da cikakken tsarin kariyar sararin samaniyar Tehran. Amma ba nan ta tsaya ba, ta kuma ba Iran HQ-9
wadda shine babban makamin harbo jirage daga nesa. Babban makamin harbo jirage mai dogon zango na China, nisan kilomita 250, yana amfani da rada da infrared wajen kai hari. An tsara shi musamman domin yakar jiragen ɓoyewa a wuraren da ake yawan amfani da na'urorin rikita signal. Yanzu ga cikakken hoton. YLC HP yana ganin jirgi daga kilomita 700, HQ-9B yana kulle shi daga kilomita 250. Sojan da ke dauke da FNC yana jiran duk abin da ya tsallake. Wannan ba makami uku daban ba ne, tsarin kisa guda ɗaya ne na cikakke. Idanu dunkule, yatsa a maɓalli, China ta gina wa Iran tsarin kariya mai matakai da dama. Yanzu duk wani jirgin Amurka ko Isra'ila da zai shiga sararin Iran sai ya wuce waɗannan matakai uku, kuma hujja ba magana ba ce, hujja ita ce tarkacen jirage. A ranar 19 ga watan Maris 2026, jirgin F-35A na Amurka, wadda aka ce ba a iya gani, an buge shi a tsakiyar Iran, ya yi saukar gaggawa. Rundunar IRGC ta Iran ta fitar da bidiyon harin. An tabbatar da cewa an yi amfani da infrared ne, wato tsarin gargaɗin rada na jirgin bai yi aiki ba domin ba a iya amfani da rada ba. A ranar 3 ga watan Afrilu 2026, an harbo F-15E Strike Eagle na Amurka a Iran. Aikin ceton matuƙa biyu ya ci Amurka sama da dala miliyan 250. Jirgin A-10 Thunderbolt guda ɗaya ya lalace. Jirgin C-130 Hercules guda biyu sun salwanta. Jirgin MH-6 Littleville guda ɗaya ya ɓace. Drones guda biyu MQ-9 Rafale an harbo su, amma Trump ya kira wannan nasarar aikin ceto. Yanzu mu yi magana kan abin da zai biyo baya, domin labarin bai kare ba. Trump da Netanyahu suna shirya zagaye na biyu. Kafafen yada labarai na Amurka cike suke da barazana, ƙarin hare-hare, ƙarin jirage, ƙarin firgita duniya, amma abin da ba sa faɗa shine Iran ta shirya. Hotunan tauraron ɗan adam sun nuna ma'aikatan Iran suna aiki ba dare ba rana, suna buɗe hanyoyin shiga biranen makamai da ke ƙarƙashin ƙasa. Manyan motoci da injina suna tono ƙofar ramin da hare-haren Amurka da Isra'ila suka toshe. Domin a ƙarƙashin duwatsu makaman Iran suna nan lafiya. Har ma hukumomin leƙen asirin Amurka sun amince cewa kusan rabin na'urorin harba makamai na Iran sun tsira. A cikin waɗannan biranen ƙarƙashin ƙasa akwai dubban makamai masu linzami masu kai hari daidai. Himmat, Sijil, Kaibar, Shekar, Hajj Qasim, makaman da ke iya kai hari har kilomita 3,000, wadda suka riga suka bugi sansanonin Amurka, biranen Isra'ila da wuraren man fetur a yankin Gulf a zagayen farko. Yanzu ana sake buɗe hanyoyin shiga, ana mayar da launchers matsayi, ana cike ma'adanar makamai da sabbin kayan China, ƙarin FN6, ƙarin HQ-9B, ƙarin YLCHV ta hanyoyin wasu ƙasashe. Babban janar ɗin Iran ya ce tun kafin fara yakin farko, dunkulen ƙarfenmu ya fi ƙarfin yanzu fiye da da, bai yi ƙarya ba. To ga tambaya ta ƙarshe ga Trump da Netanyahu da duk janarorinsu da suka tsaya suka yi alkawari cewa jiragen ɓoyewarsu ba za a iya taɓa su ba. Idan zagaye na farko ya jawo asarar dala biliyan 3 ciki har da jiragen da aka ce ba a iya gani, to zagaye na biyu zai kasance yaya? Lokacin da kowane sojan Iran a kowace dutse da hamada yake da makamin China a kafadarsa yana kallon sama, lokacin da rada ke ganin F-35 daga kilomita 700 yake aiki kuma an haɗa shi da sauran tsarin tsaro, lokacin da biranen makamai da ke ƙarƙashin ƙasa suka riga suka buɗe kuma an sake cika su. Amsar ita ce adadin da babu kasafin kuɗin Pentagon da zai iya ɗauka.
da kuma kanun labaran da babu gwamnatin Amurka da take son gani. Ikon sararin samaniyar Trump bai taɓa zama gaskiya ba, kamfen ɗin talla ne kawai, kuma China ta aika wa Iran da takardar kuɗin biyar gaskiya. Ku yaɗa wannan bidiyo domin mutane su san abin da gwamnatocinsu suke ɓoyewa labarin bayan labari. Ku yi follow, ku yi like.